ya cika ya cika ya saya isa ya zarta duk lamba da kake tsammani dan ko ba wanda san hakikanin sa sai dai Allah waye shi kace hafizun bila darsin alimun bila khatin basirun bisirril ghaib qabla kiyanihi wanda yake dauke da remote control na asrarin ubangiji shine masani uban masana likita uban likitoci jarumi uban jarumai limamin annabawa da manzanni da mala'iku kuma gagaragasan masu gasa ahmadu muhammadur rasulullahi Allah ka tara wasila da fadila da daraja da martaba da mukami ga wanda ya jifa kace kai kai kace wa mara mai ta izra mai ta walakin Allah harama wanda kai wa budi mabayani kace inna fatahana laka fatahan mubina wanda kai wa taimako na buhaya kace wa yansuraka Allahu nasran aziza wanda ka girmama dabi'unsa kace wa innaka la ala khuluqil azim wanda ka rantsa da rayuwarsa kace la amruka innahum la fi sakratihim ya mahula wanda ka rantsa da garin da aka yafe shi kace la husun da hadal falaj wanda ka bashi kofara kace inna adaina kal kofara wanda kai wa tikirjinsa kace alam nashraha laka sadraka wanda ka daukaka ambatansa kace warafa ana laka zikraka wanda kace da mutane zasu zalunci kawunan su zo gare shi roka musu gafara da ka gafarta musu kace walau annahum izzalahu anfusahum jaquka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima wanda kace da sanin zaka ta bashi har sai yadda kace wala saufa yudika rabbuka fatar da wanda kace abika abishi in an bishi to an bika kace adiullaha wadiur rasula wa mai yudiur rasula fa kada da Allah wanda ya kusanta da kai fiye da kusanta bakabi kai masa wahayin abin da kai masa kace fa kana qaba qausain aw adna kuma fa auha ila abdihi ma auha wanda abu lahab ya taba shi duk da babban sa ne kace tabbat yada abi lahab wa tabba wanda walid bin wigira taba shi kamar zaki tara kace wala tudi kullu halafin mahine hamazin bashain bin mimi manna'il lil khair mu'tadin azim utul ba'd zalika zanim wanda aka tambaya na Aisha game da dabi'unsa tace kana kulquhu alquran wanda ya fadi da bakin sa cewa addabani rabbi fa ahsanat adibi kai ya bango ni fa ya zama dole kai ban da sayyidi sadati wa Allah yake wa salati wa ya tsira sabata da ti wa ya zarta samawati ya karbo kamsu salawati kuma Allah yake kira sa da sunayen shi ai ba ɗan adam ba har jama'atu hazal kauli tadri muhammadan shine wanda in ya fito bai suke assalatu wassalamu alayka ya rasulullahi shine wanda in ya fito duwa su suke assalatu wassalamu alayka ya rasulullahi shine wanda in ya dafi tsakoyi a hannunsa suke tasbihi miliyoyin gaisuwa ta su tabbata ta kare ka ya rasulullahi in mai guri ya zo mai tabar ba dadewa yake yi kuma adira kamar annabi muhammadu dukkan annabawa da mursalai sharar fage suka yi maka ya rasulullahi kai ne na karshen su kuma kai ne na farkon su to waye abin yake ne kul in kana lirrahman waladu fa ana awwalul abidina ka ji mai kyautar da baya gudun talauci mai kawaici mai adalci mai mutunci mai zumunci mai adalci wanda dan tsabar ke kyauta har aljanna yake baiwa ya rasulullahi ga ma kofar gidanka irin kyautar da kai wa sahabbanka na aljanna mu ma kai mana mu baba wani waye waye sai annabi muhammad mu tuntuni mun gama zaben mu mun gbare qur'an mu gare ka ya sayyidina rasulullahi kai muke so kai muka zaba kai ke da kujera ta dindindin a fadin tarayyar majalisar kunnin zuciyoyin mu we love you sincerely truly honestly totally and completely kai na masu cewa annabi mutun ne kamar kowa to kariyar ku ta sha kariya kuma ku ne kuka kasa kowa domin Allah ne ya ce mana ya fi kowa hasali ma komai ka samu ko zaka samu ta hannun sa yake biwa Allahu huwal mu'di wa ana al-kasib ji annabi muhammadu kuma huwal kullu minhu al-kull da wazahira wai ba wa ka taba ji ne ko gani kamar annabi muhammadu ai ba ai ba ba za ai ba shine fa masdarul hasanati wa muntahad darajati wanda a din sa a kuma a sa'a asalin sa haske bawalin sa magani gashin sa dafa'i yawan sa sinadari zuba sa turare zuwan sa rahama kubiyar sa rahama san sa dabara kin sa asara abishi asira kuma koman sa komai mai cikakken tsarkin asali kuma mafi kowa girman nasaba wanda ya fadi da bakin sa cewa lam azal unkal min aslatin tayyibatin ila arham tahirati milladun adam ila awwalati ummi sayyidina muhammadur rasulullah da abdullahi da lumul allabi da hashimu da abdul manafi dan usai dan hakim dan murata dan ka'ab dan lu'ai dan galib dan fihir dan malik dan nazar dan kinana dan kuzai mata dan madaraka dan ilyasu dan madara dan nizar dan ma'ad dan adnan sayyidina muhammadur rasulullah mai fiyayyun iyaye da ƴaƴaye mai fiyayyun sahabbai da matayi mai fiyayyun jikoki da kakanni ubangidan sufaye kuma mai dadin sunaye alkusan mun hamin na him daya muhammadur rasulullahi limamin da baka da liman kai an muhammadu kai ne farkon halittar Allah kuma farkon bautar Allah tun ba goshi ba gurin yin sujada mai idan ganin Allah channel din Allah mai jamala da kamala da jalala mai kwana sallah wanda ya kore bautar Allah har sai da Allah ya ce sassauta muhammadur rasulullahi
dama ka yanzu hawo doki na in ba zama in saki linzamin sa in kai goro in kai mari ba zan yi burki a ko ina ba sai na roki Allah wato kadimi maras kadimi kaimi kawimi Allahu sarki mai ji da isar mulki wanda yake cewa abu ya kasance ya kasance akan ya kasantar da salati da salami da aminci da karamci da rahama da isa a bisa wa bisa dan gata shalele ina nufin annabin da kai kamar sa ba kuma duba za ka bar sa ba shine waye kace sahibul maqamul mahmudi sahibul tajul izzati sahibul izzul karamati sahibul luwa'il hamd mai mulki a ranar da ba wani mai mulki sai annabi muhammadu ko kace mai ceto a ranar da ba wanda isa ijinkari ubangiji sai sayyidina muhammadur rasulullahi shi ba wacce ta ba mai kowa rumfa wanda ta ishi annabawa da manzanni fakewa kace katanga tare shi kafar mai halakarwa annabin da yake taidaita godade annabin da karkatace yake da dudu muhammadur rasulullahi wanda yake juya dan wuta ya koma aljanna kace karkatace wanda ya mike dan kallon sa ko kace mai gake ya karkace dan juya muhammadur rasulullahi baya kuma da yake shi talkwalti lo Allah bai irin sa ba jawharul layyuka sama jawhari ne lu'lu'i ne da ba za a raba shi ba dai kamar jalil Allah bai yi kamar sa ba kowa zai kamar sa ba muhammadun yake wanda kallon sa rahama da kuwar sa ni'ima kawaicin sa gafara sannan furcin sa tuba da wanda ine mutuban nasa wanda kallon sa kawai ya ishe wannan ubangiji igama ni'ima kaga annabin da itare rahama